أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma darakta na ma'aikatan kiwon lafiya ma'ana sashen masu maganin gargajiya na jihar Bauchi, Famasi Ibrahim Muhammad. Mai girma Deputy 2 wanda a yau yana angwancin karɓar lambar yabo, babban sakatarenmu na jihar Bauchi da mataimakinsa Balama da Kilere Tufa Kwalewa, shugaban zaɓe na jihar Bauchi, manya-manyan ESCO, musamman shugaban mata, sakatariyarta da shugabannin mata suka zo da sassa daban-daban, maza da mata, babba da yaro, yan jaridu, jama'a, assalamu alaikum. Bayan gode wa Allah madaukakin sarki na iko da dama da ba mu dama muka halarci wannan zama domin shaidawa da ta yan uwa murna da samun darajoji, musamman a lambar yabo da kuma appointment na kasancewa sakatariya ta mata na jihar Bauchi. So muna ma kowa fatan alkai da haɗin kai da goyon baya da aka tattaki domin halartar wannan taro mai albarka. Da farko ina gode wa al'umma, bayan gode Allah mai sarki da yabo Muhammad Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke ba mu haɗin kai da goyon baya da suke bayarwa domin gudanar da ayyuka da wannan kungiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan girmamawa da aka baiwa shi babanmu ba Balamiri, ma'ana Marafan Miri, ya cancanci yabo domin a matsayinsa na uba kuma wanda yana gaba da cikin masu haƙuri a wannan kungiya da kuma dattaku. Muna maka fatan Ubangiji Allah ya ƙara nisan kwana da lafiya, Allah ya ja kwana, muna godiya. Na biyu shine sakatariya da aka bayar wa ita da Hauwa Hassan a matsayin sakatariya ta mata a wannan jihar Bauchi. Muna miki fatan alkai da kuma jan hankali. Wannan mukami muna so ki amfani da wannan damar da kika samu domin kawo ci gaba a wannan kungiya, musamman a sashen ku na mata. Muna bukata mu ga canji. Za ki yi amfani da wannan dama da ganin cewa kin haɗa kan mata masu maganin gargajiya na jihar Bauchi. To, dakta muna maka lalle marhaban da zuwa babban taro na masu maganin gargajiya. Allah ta kici alhamdulillah. Ya mama. Ana kai. Alhamdulillah. Masha Allah. Yanzu ta jan sa waya. Abun sun baya. Abin ranka yi. Muna godiya. Masha. Dan daga cikin jan hankali kenan ga ita wanda aka baiwa wannan takarda na appointment na matsayin sakatariya. Muna fatan za mu ga canji ko mai albarka, musamman a jihar Bauchi. Ba kasancewa ne a Bauchi lokacin gaman kawai ba, a jihar Bauchi gaba ɗaya za ki yi aiki tare da shugaban ki ta jiha. Muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah haɗa kanmu da kuma to. Baba Bala Jibrin, wannan kaman award ne na girmamawa daga Bauchi Union of National Association of Nigerian Traditional Medicine Practitioners, Bauchi State Chapter. Sun ba da wannan award ne a matsayin ƙarfafa gwiwa na gudumawa da kake bayarwa mu wannan ƙungiya, wanda ba za su iya kirguwa ba. Don daga profile naka da aka karanto, an ce kaɗan ne daga ciki. So wannan ba ƙaramin gudumawa ba ne, kuma yana da kyau duk lokacin da mutum yake yin abubuwa na alkhairi a ba shi ƙarfin gwiwa. Wannan kuma yana daga cikin ƙarfin abun nan, wasu ƙarfin gwiwa da akan bayar. Misali abun nan, a ba shi awards na recognition, so a lalle ya ba da gudumawa kuma ya cancanci abu. So a matsayina na director a wannan ma'aikatar lafiya, ina presenting maka wannan awards a madadin ƙungiyar masu maganin gargajiya na jihar Bauchi.
barka da zuwa. Mai girma State Chairman na jihar Bauchi, ina maka barka da zuwa, da sauran masu muƙamai na wannan guri daga kan lamba 1 har 2 har ƙarshe dai gaba ɗaya. Ina yi wa kowa barka da zuwa, kuma ina mai nuna farin ciki da wa'anda za a ba wa wannan muƙamai, da mamanmu protocol ɗinmu na wannan tafiya. Ina miki barka da zuwa. Wa'anda za a ba wa, Allah ya bayar, kuma Allah ya sa Allah ya taya riƙo. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, kamar yadda shugabanmu Dr. Shu'aibu Ciroman Askar Alƙaleri yake mana ƙoƙari a cikin wannan tafiya. Allah ya bayar. Salamu alaikum. Yawa Dr. Hauwa'u Hassan a matsayin sakatariya, sakamakon kasancewar rabonmu da sakatariya na mata na jihar Bauchi, wanda halin jinya ya kai ga ajiye wannan mukami, kuma ƙungiya ta ga cewa sakamakon yadda da umarni daga ita a shugaban mata ta jihar Bauchi, da ta Aishatu Abubakar Gamawa, ta yadda da ita ta roƙi uwar ƙungiya da ta ba mu wannan bayar Allah appointment a matsayin sakatariya. So mu a matsayin shugabanni muka amince da ƙudurin ita shugaban mata na jihar Bauchi, wanda muka amince da cewa a baiwa ita Hajiya Hauwa, da ta Hajiya Hauwa'u Hassan appointment a matsayin sakatariya mai kula da harkar mata a jihar Bauchi. So da wannan za mu mika miki wannan takarda. Muna miki fatan alkhairi, da fatan yadda wancan sakatariya ta yi ƙoƙarin haɗa kan mata a jihar Bauchi, kuma ta yi ƙoƙarinta har Allah ya kawo lokacin da ta tsaya. To muna fatan Allah sa ki ɗaura kan inda ta tsaya. Muna miki fatan alkhairi. A dama kafin ka ba mutum award ya kamata ka tuntuɓe shi, ka san shi waye, ya gaya maka tarihinsa don ka saka masa, domin ni wannan award ɗin ta fi gaban naira 200,000 a yau, saboda tana cikin CV na ni. Shi yasa na gaya muku ni waye. Babu wanda yake aikin tausayi, ka yi aiki ka wahala, babu kuɗi a ciki, gobe ya hana ka kai ba, sai mai aikin maganin gargajiya ko baya rauni, don ya san yau da samu gobe zai samu. Kuma yau in za ma jinya ka warke baka biya ba zai sa a rike ka ba, za ka tafi gidanku ran da Allah ya gode za ka zo. Mu da abin da za mu ce gaskiya mun yi farin ciki sosai. Bayan haka sai kuma wanda aka baki wannan mukamin ya kamata a ce ƙafanki ɗaya yana can ɗaya na baya, yadda dai ba wai za ki tafi gaba ɗaya ba ne, saboda har yanzu muna da buƙatar ki gaskiya. Kuma mun yi farin ciki, mun gode, mun yi murna da wannan taron. Allah sa watse lafiya. Wannan kyauta da na samu yau to ya zama tarihi, na ajiye shi a ciki in gaya ma 'ya'yana, to dalili haƙuri na da kuma jajircewa na ya sa har ƙungiya ta tana biyu ta bani muƙami. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.